ƙasar Iran ƙasa ce wadda take da tsarikanta masu kyau, kuma wa'inda suke da tsarikansu wanda zai nuna maka shugaban ƙasa daban, sannan kuma wanda yake sufa leda daban. To ƙasar Iran tana akan wannan tsari ne, kuma sannan Imam Ali Khamenei shine wanda yake riƙe da wannan jagoranci na sufa leda a ƙasar Iran. To akwai yiwuwar nan da 'yan wasu kwanaki a bayyana asalin wanda shine zai ci gaba da aiki wanda Imam Ali Khamenei ya zo ƙarshen shi gabaki ɗaya ta hanyar yin shahada a rayuwarsa. Wa'innan su ne. Ga wasu daga cikin sunayen manyan malamai da ake yawan ambata a matsayin masu yiwuwar maye gurbin Ali Khamenei a matsayin Supreme Leader na Iran. 1. Mujtaba Khamenei, dan Ali Khamenei ne. Ana cewa yana da tasiri a cikin tsarin siyasa da tsaro, amma zaɓen shi na iya jawo cece-kuce saboda zai yi kama da gadon mulki na iyali. 2. Ibrahim Ra'isi ya taɓa zama shugaban ƙasar Iran, President, babban malamin addini ne. Ana ganin yana da goyon bayan masu tsatsauran ra'ayi. 3. Sadiq Larijani, tsohon shugaban kotun koli na Iran. Daga cikin manyan malamai masu ƙarfi, yana da gogewar a gwamnati. 4. Ali Reza Arafi, babban malami a Qom, yana cikin majalisar malamai. Ba shi da yawan cece-kuce. Muhimmin abu, wannan ba yana nufin an zabi dayansu ba ne. Assembly of Experts sai kawai ke da ikon zabar sabon Supreme Leader. Akwai yiwuwar wannan na ƙarshen shine wanda aka zaɓa a matsayin sufa leader a ƙasar Iran, ko kuma wanda zai riƙe muƙamin sufa leader a matsayin wanda zai yi kamar riƙon ƙwarya kafin a yi zaɓe, a tabbatar da wanda za a baiwa a cikin wa'innan mutane huɗun. Sannan kuma Iran, wannan abin da ya faru da Iran na rasa babban leader wato Imam Ali Khamenei ba yana nuna gazawa da ta Iran ba, ko kuma rashin tsaro. Kawai dai wannan za mu bar shi ne a matsayin Allah ya ƙaddarta faruwar wannan abun ne, kuma sannan Allah ya kawo ƙaddara wadda ba mu da ikon juyar da ita. Sannan muna fatan Allah ya ji ƙan Imam Ali Khamenei, ya jaddada mishi rahama, domin kuwa shi shahidi ne na lahira. Muna tabbaci a lahira Imam Ali Khamenei ba shi da wata matsala. Ya kasance mutum mai tsauran ra'ayi akan addininsa, kuma sannan mu Imam Ali Khamenei muna kallon shi a matsayin shugaban musulman duniya gabaki ɗaya. Domin kuwa ƙasar ta kasance jamhuriyar musulunci Iran, to shine shugaba leader a ƙasar, mai faɗa a ji ga kowa da kowa. Haka kuwa shine matsayin shugaban musulmai a gabaki ɗaya duniya. Muna fatar Allah ya sa wanda zai riƙe wannan muƙamin na Imam Ali Khamenei shi ma ya kasance mutum mai ra'ayi kalan nashi, mai bin gaskiya da kuma dokokin musulunci. Wannan baiwa riƙe wannan ƙwaryan da zai yi tana iya yiwuwa saboda Iran a halin yanzu za ta iya yiwuwa ta ci gaba da yaƙi saboda abin da ya faru, domin kuwa an yi babban rashi a ƙasar Iran. Bayan rasa Imam Ali Khamenei, an rasa wasu daga cikin kamar ɗalibai fararen hula, misali aka ce an kashe kusan mutane 40. Abubuwa da yawa dai sun faru, an rasa gurare da yawa. Muna fatan Allah ya sa shi ma ya kasance mutum mai ra'ayi kalan nashi kuma mara tsoro, domin kuwa Iran da a ce ƙasa ce matsoraciya irin sauran ƙasashen Larabawa, to da yanzu ba wannan magana ake yi ba. Domin ko ƙasashen Larabawa da yawan su sun juya wa Iran baya ne, ba wadda suke tare da ita mafi yawan su, sai da ƙasashe waɗanda ba su da ƙarfi sosai na iya
babban taimako kaman Lebanon, Hamas, Lebanon da kuma Gaza misali, da irin Yemen. To wa'innan ƙasashe ne wa'inda ba su da irin ƙarfi sosai kaman irin Egypt da kuma Turkiya da sauran wasu ƙasashen dai. To muna fatan Allah ya sa wannan shugaban ya kasance mutum mai ra'ayi kalan na Imam Ali Khamenei, kuma sannan Allah ya ƙara jaddada musu nasara, domin kuwa wannan ba rashin nasara ba ne, sai dai kawai mu ɗauke shi ƙaddara daga Allah. Akan mallakan makami ne duka wannan rigingimun, wanda su ƙasashen Turawa suna da su, kuma Larabawa ana so a hana su mallaka, a hana Iran mallaka makamin nukiliya. Muna fatan Allah ya jaddada mishi rahama. Assalamu alaikum.